Al'ummar gari sun fara fusata musamman 'yan Sokoto wanda yanzu haka suka fara fusata da irin abubuwan da 'yan ta'addan suke aikata musu, wanda yanzu suka fara yanke hukunci wajen ganin cewa dole ne za su rika kama 'yan ta'addan duk da suka yi masu abin da ba daidai ba. Bi ma'ana dai kamun 'yan ta'addan waɗanda suka yi masu ba daidai ba shine su ma da za su rika kama iyalansu, kamar yadda suke kama masu iyalai to su ma za su rika kama masu iyalai. Wanda a yanzu haka ta kai ta kawo yanzu haka an kama iyalan 'yan ta'adda tare da rike su, wanda ita kanta su kansu waɗanda aka kama wa iyalai ne suka kama iyalan 'yan ta'addan domin su rike su tabbatar da cewa kuma har sai an kama su 'yan uwansu da aka kama. An dai kama iyalan al'ummar gari suna cikin gona suna tsaka da aikin su a cikin gona, wanda aka je aka kama su duba da yanayin yanda ake fama da kidnapping. Wanda yanzu haka suka ce su lalle ba za su yarda da wannan tozarci da kuma cin mutunci da ake masu ba, su ma sai sun ɗau mataki a dangane da abubuwan da yake faruwa, wanda nan take suka bi iyalin 'yan ta'adda su ma suka je suka kama su guda biyu. Sai kuma a yanayin yanda yanzu haka Murtala Asada ya je ya sa wani faifan sauti a cikin dandalinsa na Facebook, wanda yake tabbatar da cewa Bello Turji ne nan ya tura masa yana roƙon afuwa da kuma nadama. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kaniruwan TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakikanin gaskiya yanzu haka tura ta kai bango ta yanayin yanda 'yan ta'adda suka kama iyalan wa'anda suke al'ummar gari wa'anda ba su ji ba su gani ba, wanda su ma a yanzu suka ce ba za su iya lamunta ba, wanda suka je suka kama matan 'yan ta'adda guda biyu da nufin su ma sai an saka masu mutanen su sannan za su saki matan 'yan ta'addan guda biyu, wanda an yi masu tambaya don ganin cewa sun tabbatar da waɗannan mata da suka kama matan 'yan ta'addan ne suka ce tabbas duba da yanayin yadda 'yan ta'addan da tare ake rayuwa da su kafin su zama marasa mutunci su zama makiyansu su shiga daji su fara aikata masu abin da suka ga damar aikata masu, wanda suka tabbatar da cewa 'yan ta'addan duk da suke ta'addanci a yanzu 'yan ta'addan sun kasance da su ma al'ummar gari ne kamar kowa, sai kuma suka rikida suka koma 'yan ta'adda wanda a yanzu haka duk sun san iyalansu, wanda duk waɗanda aka kama wa iyalai to fa lalle babu shakka su ma za su yi kokari wajen ganin cewa sun maida ramakon abin da aka yi masu. In suna so su ma su zauna lafiya su yi abin da suka ga dama su cika ransu babu baka dole sai dai su ɗabi iyalansu su komar da su daji wajen su, wanda a nan ne ya su cika ransu babu baka, amma in dai ba haka ba iyalansu na cikin gari to su ma fa za su rika ɗaukar mataki akan iyalansu kamar yadda suke ciwa al'umma mutunci to fa lalle su ma su sani su ma dole sai an ci masu zarafi a dangane da wannan lamari da yake faruwa na ta'addanci babu dare babu rana. Lalle babu shakka hankalin mutane ya tashi ta yanayin yadda suka ce suna hannunsu ma matan 'yan ta'addan, kuma 'yan ta'addan sun kira su sun yi waya da matansu kuma suka kashe wayoyinsu ba su sake kira ba, wannan ya tabbatar da cewa ba su yi ran ba, matan 'yan ta'addan suka kama da nufin kuma sai an biya su kuɗin fansa. Wannan dai shine tabbacin irin abin da muka samu na bayanai daga yanayin yadda aka kama matan 'yan ta'adda da nufin su ma in dai ba su saki mutanen da suka kama guda 7 ba suna gona tsaka da aiki to fa lalle babu shakka ba za a sakan masu matan ba. Sai kuma bangaren yadda muka ji Murtala Asada shahararren malamin nan da suke gwabza fada tsakaninsa da shahararren dan ta'adda Bello Turji, muka ji ya saki wani bidiyo a shafinsa na Facebook wanda ya tabbatar da cewa lalle babu shakka wannan bidiyo ba komai yake nufi ba in bacin wata murya da aka jiyo kuma ana bawa Murtala Asadan haƙuri tare da cewa an yi nadama akan abin da ake aikatawa tare da cewa an ji duk irin wa'azinsa kuma za a kiyaye, wanda ya tabbatar da cewa yana ɗorawa kansa laifi tare da cewa kuma shi ɗan ta'adda ne yana ba da haƙuri akan abubuwan da suke faruwa duka ya yi kuskure kuma yana ba da haƙuri, sannan kuma zai yi ƙoƙari ya ga ya koma na Allah, sai dai shi ma ba don yana so bai ɗau makaman da duk mabiyansa da suka ɗau makaman. Sai dai Murtala Asada bai bayyana wannan cewa wannan ɗan ta'adda wani ba ne, kawai dai ya ɗora wannan bidiyo da nufin cewa ya ɗora bidiyon ne akan dai wannan ɗan ta'adda ne, amma dai bai ce wani ba ne. Akan hakan ake ganin cewa lallai babu shakka akwai tantama a ce Bello Turji ne, saboda waɗansu suna ganin cewa muryar bata zo daidai da ta Bello Turji ba, waɗansu kuma suna ganin cewa Bello Turji ne. Akan hakan yanzu dai ake kokonto wannan ɗan ta'adda ne wanda ya bayyana nadamar sa ƙarara a fili,
mutanen suke ta'adda akan cewa Allah ya sa Bello Turji ne, sai dai kuma Murtala Asada ya yi wani rubutu a ƙasan bidiyon wanda ya ce Najeriya kenan, wanda kuma aka ga ya sa hoton Bello Turji da kuma hotonsa. To mu dai yanzu ba mu da wani takamaimai ɗin tabbatar da cewa Bello Turji ne ya bayyana nadamarsa, amma za mu ci gaba da bibiya kuma ku ci gaba da bibiyan masu mu na yau da kullum don tabbatar da waye ya yi nadamar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Kaniwoyin TV wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.